Yannick. Look at man, yeah. Huh? Can I ma one man? What's that? Allah Zerki. Na duba moto na wanda ya moto una. We na moto ma ya zama miro kage na kallo kaina. Allah Zerki. Ba miro bane da muwana da ku yan kauye kenan. Top America ana kira wannan tinted glass. Tinted. Ko ma kira shi kimpes. Ko kira shi kimpes. Una shi ne. Ka ji sa ka ji gani magana wai kai kai na gani. Yo shi ne don ka zai bude ka daina sa irin mondo masu ciwon gwaiwa una. Ka dinga sa jeans. Jeans kaga ni a America irin wannan ne ina sa jeans. Bari in tambaye ka yo shi ka ji America. Eh? Wayo! A America ina saukawa airport eh wannan gai ne yazo doke ne kai yana waka ba zaka san shi ba usha ka san usha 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 wanda yayi wannan waka I need a girl to be my wife I need a girl to bye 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 da shi da PDD from that Allah sarki kai to kai kana magana ka gani kai ka sa wanje kana yi kwashe kaya mutane ne mu na garin mu na munya kai kana to birin tambeka ka san wanda ya waka wannan ka san wanda ya waka wannan ne waka shirike wannan waka kenan girin ya Allah maka waka nga an ji a kasan waje wanda kokuwa nan kuna ji shi ka taba jin waka jarun duwa wannan waka pang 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 na hu yesu wani waka ne waka yi waka shi Allah ma baka why shes waka shi suna ku jere nan shes You are not trending. Wakan da mana ji suna ji a wurin mana na artist masu zuwa na Nigeria Davido wannan sabo waka shi da yi da wane ne ana tan almi agazin zan zan ana ji wako ki yesu eh kai ana ji wako suna wako ki suma suna we me zin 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 suna akwai wani wakan da wannan basran yayi na yayi ma yesu ne ma move to the Lord in the name of Jesus Kadaji move to the Lord in the name of the Lord Allah zaki kai ma baka san waka ba kai baka ji waka wannan dan yi kaje ba waka wannan menene ma ya ce nan man da dace ba kamanta ruhunka kai mutu ya zo ne fa sun doke wuta ba haka ne fa sun doke wuta ba ne kuma ni nan sai wanda ya waka din ba a Nigeria nan ne ba ka san wannan waka wanda yayi wannan waka ina son shi ba wani waka kora asharuwa dantala asharuwa na kwalba asharuwa na kwalba kaga ka dawo ruwa yanzu da ka ah wannan ya biya tayar mini da kwadayi ne muje muje nawin naka muje nawin naka anan da ana doke wuta anan ana kasa wuce ba doke wuta shi yasa ko
artist man so na waka so na gawa na pa don brun lato na pa don brun lato eh generator gana tabaya generator gana tabaya mujamu sharwan mujamu